kai abin da zai sa raina ya ɓaci. Baba, don Allah, ka ba ɗaura auren alfarma ɗaya nake nema. Don a bani dama da zan yi magana da Sumayya ko na minti. Da Aliyu da Sumayya sun gana fajiya kuma sun daidaita kansu, don Allah kada mu yi karanta. Don Allah ka yi haƙuri. Ban so ka zo ka samu wannan al'amarin haka ba. Haka dai Allah ya so. Amma muna baka haƙuri. Kaga da Sumayya da ita kanta mahaifiyar Sumayyar da ni kaina dukkanmu mun yi matsaya akan wannan abin saboda irin tatabirzar da ake yi a gidanku. Zaman lafiya muke nema ranka da kawai kai ma abin nan addu'a Allah ya sa hakan ya zama alkhairi. Rabi a duba don Allah a tsaya a duba yaron nan, a duba rabo da shiga tsakaninsu, a duba rabon sarki da ke tsakaninsu. Dan Audu, dan Allah dan annabi kar ka ƙara sa mana baki a cikin wannan al'amarin. Babu ruwanka dan Audu. Haba dan Audu. Ni din Raban